Wa alaikum salam. Ni ce dai. Yanzu ake ce ogan a gida. A ce ni. Bismillah san da zuwa. Ashe kana tafe. Wato can mata ta kai baka gaya mun ba. Okay, pick up. Pick up. Action. Sai kashin mace ne ka gaya mun kana zuwa shirya tarbanka ta musamman ba. Na kosa nan zan kai kula da ki. To ya aiki. Wani ne ke na yi? Wani taki. Wa Allah rage da dai. Yalla bai ai haƙuri. Kai aiki a waje kuma ka dawo gida kai aiki. A'a babban aikin da zan baka yanzu bari ka gani. Zan shirya maka liyafa ta musamman duk da baka gaya mun ba. To anan zan baka aiki ka cika goshi. Wanka ka kwanta ka huta. To ya aiki? Komai lafiya? To san da zuwa. Ko huta maka ka fara tambayar Salisu. Salisu sai rabar shi da gidan nan. Ya jima bai zo gidan nan ba. Ku ja dai zubarin ka maka abinci. Fara ka maka dan abin sha. Ka san ba a rasa nono a riga. Kafin haɗo maka abinci. Kai san da zuwa. Cut.